بسم الله الرحمن الرحيم دبر من wannan makon za ta yi magana ne akan hadin kasa بسم الله الرحمن الرحيم دبر من wannan mako za ta yi magana ne akan hadin kan kasa shine hanyar samun karfinta godiya ta tabbata ga Allah ubangijin talikai wanda a cikin littafin sa mai girma yake cewa واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا معناه كوي ايرقو ده ايجير الله غبا دينكو كده كو كسكورا كورا ربا انا شيدا وبابا ابن باوتاوا ده غسكيا سي الله شي كده با شيدا ابو كنتا ريا انا شيدا چوالا اللي شو غبان مكما النبي محمد باوان الله ليكما من زنسا يا الله وبنجي كيما سسلاتي ده امينشي شيدا على ينسا ده صحبان سباكي ده باين حكا lalle annabi muhammad sallallahu alaihi wa sallam ya zo ta sakon da yake kira zuwa ga hadin kai da kusanto da juna ya kuma hana rarrabuwan kawuna da rikici da wannan sako ne ya tattaro gungunan larabawa da suke fada da juna ya mayar da su suka zamo al'umma daya ya kuma kulla yan uwantaka ta imani a tsakanin su ya hada tsakanin zukatan su da mahadin soyayya allah madaukakin sarki yana cewa innamal mu'minuna ikhwa ma'ana su mu'minai ɗan uwan juna ne haka ma Allah madaukakin sarki yana cewa wa'allafa baina qulubihim law anfaqta ma fil ardi jami'an ma allafta baina qulubihim walakinna Allah allafa bainahum innahu azizun hakim ma'ana Allah ne ya hada tsakanin zukatan su da zaka ciyar da duk abin da take a dukiyar da take bayan ƙasa gaba daya ba zaka taba iya hada tsakanin zukatan su ba Allah ne ya hada tsakanin su saboda shi da ma can mabuwayi ne mai yawan hikima haka ma Allah madaukakin sarki ya bayyana mana inda annabi sallallahu alaihi wa sallama ya bayar da umurnin soyayya da tausayi da kuma jin kan juna manzon Allah yana cewa misalin mu'minai wajen soyayyar junan su da jin kan junan su da tausayin juna tamkar jiki ne guda daya inda wata gaba ta cutu duka sauran jikin zai kamu da rashin barci da kuma zafin ciwo lalle wannan hadin kan bai takaita kawai akan mu'minai tsakanin musulmai da junan su ba abin ya hada daukacin mutane baki daya Allah madaukakin sarki yana cewa ya ayyuhan nasu inna khalaqnakum min dhakarin wa unsa waja'alnakum shu'uban wa qaba'ila lita'arafu inna akramakum 'indallahi atqakum inna Allah alimun khabir ana ya ku mutane lalle mun halice ku ne daga asali guda daya wanda dukkan ku kuke daidai da juna wannan asali kuwa shine annabi adam da hawwa alaihi assalam ta hanyar auratayya ne kuma muka mayar da ku al'ummomi masu yawa da kabilu mabambanta domin ku san juna ku kuma yi taimakekeniya a tsakanin ku lalle wanda yafi matsayi a gurin Allah duniya da lahira shine wanda yafi ku tsoron Allah tabbas ilimin Allah ya game komai kwararre ne kuma wanda babu wani abu komin kankantar sa da zai boye masa a cikin dukkanin al'amura wannan ne abin da alqur'ani mai girma yayi magana a kansa a lokacin da yake magana akan yan uwantaka ta mutuntaka tsakanin annabawa da waɗanda suka saba da su a aqida kamar yanda Allah madaukakin sarki yake cewa wa ila adin ahahum huda ma'ana adawa ma mun aika musu da dan uwan su Hud da inda Allah madaukakin sarki yake cewa wa ila thamuda akhahum saliha samudawa ma mun aika musu da dan uwan su Salih da inda madaukakin sarki yake cewa wa ila madyana akhahum shuaiba ma'ana mutanen madyana ma mun aika musu da dan uwan su Shuaib bayan Allah madaukakin sarki ya ambaci kissoshin annabawa da suka gabata sai mai girma da daukaka yace wa inna hadhihi ummatukum ummatan wahidatan wa ana rabbukum fattaqun ma'ana lalle wannan ita ce al'ummar ku al'umma ce guda daya kuma ni ne ubangijin ku saboda haka ku ji tsoro na haka ma Allah madaukakin sarki yana cewa inna hadhihi ummatukum ummatan wahidatan wa ana rabbukum fa'budun ma'ana lalle wannan ita ce al'ummar ku al'umma ce guda daya kuma ni ne ubangijinku saboda haka ku bauta mini Imam al-Bagawi Allah ya kara masa rahama ya ce
Allah ya aiko daukacin annabawa ne domin su tsayar da addini da kuma hada kawunan al'umma da nesantar da rarrabuwan kawuna da sabani. Babu shakka akan cewa kiran da addinin musulunci yake yi zuwa ga hadin kai da zama a matsayin tsintsiya madaurin ki daya da nesantar rarrabuwan kawuna da son kai daya ne daga cikin dalilan da suke kiyaye karfin kasa da zaman lafiyar al'umma. Saboda shi mutum komin karfinsa idan dai a cikin al'umma mai rauni yake rayuwa to kuwa shi ma mai rauni ne. A gefe ɗaya kuma idan aka sami mutum mai rauni a cikin al'umma mai karfi to shi ma zai zama mai karfi daga cikin karfin al'ummar da yake rayuwa a cikinta. Saboda haka ne addinin musulunci ya ɗaukaka matsayin ɗan ƙasa ya kuma tabbatar da cewa ita ƙasa ta ɗaukacin 'ya'yanta ne. Tana kafuwa ne da dukkansu haɗin kan ƙasa kuma yana nufin rashin rarrabuwar kawuna tsakanin 'ya'yanta saboda dalilin addini ko kuma launi ko jinsi. Balarabe ba shi da wani fifiko a kan wanda ba Balarabe ba, haka ma farin mutum ba shi da wani fifiko a kan baƙin mutum sai na tsoron Allah da kuma ayyuka na gari. Ta haka ne aka samar da yarjejeniyar Madina wadda annabi sallallahu alaihi wa sallama ya tabbatar da ita tare da Yahudawan Madina, inda ya baiwa Yahudawan dukan haƙoƙin da musulmai suke da shi na 'yanci da tsaro da zaman lafiya, ya kuma ɗaura musu alhakin yin tarayya da musulmai wajen baiwa garin Madina kariya. A wannan yanayi mafi mai ƙarfi na tabbatar da cewa ita ƙasa a musulunci tana ƙunshe ne da ɗaukacin 'ya'yanta, ta yalwace su dukansu, matuƙar kowa ya kiyaye abin da ya wajaba a kansa gami da alhakin da ya rataya a wuyansa. Haka ma addinin musulunci ya ɗaukaka ƙimar aikin tare da ruhi na jama'a, ya kuma sanya tsayawa a sahu ɗaya da haɗa ƙarfi da ƙarfe da yin watsi da saɓani a matsayin wani abu da ya zama wajibi a kan al'umma a kowane zamani da kuma kowane wuri. Wannan umarnin Allah maɗaukakin sarki ne a cikin Alƙur'ani mai girma a inda yake cewa wa'tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu, ma'ana ku yi riƙo da igiyar Allah gaba ɗayanku kada ku kuskura ku rarraba. Haka ma annabi sallallahu alaihi wa sallama yana cewa lallai Allah ya yarda muku da abubuwa guda uku, ya kuma ƙi abubuwa guda uku daga gare ku, ya yarda ku bauta masa kada ku haɗa shi da wani wajen bauta, ku kuma yi riƙo da igiyar Allah gaba ɗayanku kada ku kuskura ku rarraba, ya kuma ƙi muku yin gulma da yawan tambayan halayen da mutane suke ciki da kuma ɓarnata dukiya. Lallai annabi sallallahu alaihi wa sallam ya buga misalin al'umma wajen haɗin kanta da yadda take jin juna da taimakon juna, ya kwatanta ta da su tsayayyen gini. Sallallahu alaihi wa sallama yana cewa shi mumini da mumini tamkar gini ne guda ɗaya da sashe yake ƙarfafa sashe sai ya shigar da yatsunsa cikin juna. Lallai Alƙur'ani mai girma ya bamu misalai na haɗin kan da ya yi sanadiyar baiwa ƙasa kariya da zaman lafiya ga al'umma. Alal misali ga Sayyidina Yusuf alaihi salam nan da ya samar da wani nagartaccen tsari kuma ɗaukacin al'umma suka haɗu suka yi taimakekeniya a tsakaninsu domin isa zuwa ga manufarsu. Suka zartar da tsarin a ƙasa suka yi iyayensu wajen taimakekeniya da haɗin kai daidai da yadda tsarin aka tsara a tsarin. Suna masu kwaɗayin isa zuwa ga manufa da suka shata. Haka kuwa suka yi sanadiyar ƙaruwar tattalin arziki da haɓakar tsaro da ƙarfin tsumi da tanadi a ƙasar baki ɗaya. Mutane kuma suka yi wa ƙasar tsinke saboda su sami alkhairan Misra. Allah maɗaukakin sarki ya faɗi ta bakin annabi Yusuf alaihi salam cewa ƙala tazra'una sab'a sinina da'ban fama hasadtum fi fadharuhu fi sumbulihi illa qalilan mimma ta'kulun ثم يأتي من بعد ذلك سبع شداد يأكلن ما قدمتم لهن إلا قليلا مما تحصنون ثم يأتي من بعد ذلك عام فيه يغاث الناس وفيه يعصرون معنا يأتي شكروا بكو إذاكو يأجيرك ما يندكو كسابا كنا نوما دوك أبندكو كسامو كبرش أتكين زنجر نيانسا إن بندك أنت ذاكو تشي. Daga baya kuma wasu shekaru bakwai ɗin masu tsanani za su biyo baya da za ku ci abin da kuka riga kuka adana kuna masu rage kaɗan gudun kota kwana. Sannan bayan haka
kuma sai shekarar da mutane za su nemi taimako ta zo a cikin wannan shekarar ne amfanin gona zai fara bayyana haka ma addinin musulunci yayi kira ya kuma kwadaitar akan duk wani abu da yake zama sanadiyar hadin kai da daidaita saho yayi kira zuwa ga tausayi da jin kai da rangwame Allah madaukakin sarki yana cewa فبما رحمة من الله لنت لهم ولو كنت فظا غليظ القلب لانفضوا من حولك فاعف عنهم واستغفر لهم وشاورهم في الأمر فإذا عزمت فتوكل على الله إن الله يحب المتوكلين معنا سبود رحمر الله ديكي مكا كي دسوني يسن ياك زمومي سوك إنكي بك زمومي ككوسر مغانا أكن كرا كران سبا da ka zama mai ke kasashiyar mu'amala mai kuma busashiyar zuciya da sun tarwatsa sun barka saboda haka ka ci gaba da kawar da kai ga barin kurakuran su ka nema musu gafara ka nemi shawarwarin su a cikin al'amurra kana mai mutunta ra'ayoyin su cikin abin da suka baka a cikin abin da ba a saukar maka wahayi akai ba idan ka daura aniyar zartar da wani al'amari bayan shawarwari to ka zartar da shi kana mai dogaro da Allah saboda lalle Allah yana son wanda yake miƙa al'amura zuwa gare shi lalle tausayi da jin kai da rangwame dalilai ne na hadin kai da ƙara kusantar juna annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce lalle wannan addinin sauki ne babu wanda zai tsananta addini face addini yafi karfin sa ku nemi dacewa a dukkan ayyukanku idan ba ku samu haka ba to ku kusanto zuwa ga yin daidai din ku yi wa junanku albishir muddin dai kun kasance a haka ku kuma nemi sa'a na gabatar da hakan tun daga lokacin fitowar rana har zuwa lokacin walha da bayan sallar la'asar zuwa magriba da wani yanki na ƙarshen dare a wani wuri kuma sallallahu alaihi wa sallama ya ce lalle an aiko ni ne da addini mai rangwame haka ma yayi kira zuwa ga yada soyayya da zaman lafiya tsakanin ƴan ƙasa baki daya duk kuwa da bambancin addini da yake a tsakanin su Allah madaukakin sarki yana cewa la yanhakumullahu anil ladina lam yuqatilukum fid din wa lam yukhrijukum min diyarikum an tabarruhum wa tuqsitu ilayhim innallaha yuhibbul muqsitin ma'ana Allah baya hana ku girmama da sada zumuntanku da kafiran da basu yake ku ba ba kuma su fitar da ku daga gidajenku ba lalle Allah yana son masu kyautatawa da kuma masu sada zumunta akan wannan karantarwar ta alqur'ani mai girma ne manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama yake mu'amala da waɗanda ba musulmai ba saboda haka ne sallallahu alaihi wa sallama yake kyautata musu yake amsar kyautar su da suke bashi yake kuma amsa gayyatar su ya kuma tafiya gaishe da mara lafiyan cikin su saboda duk ya bayyana rangwamen addini ya kuma kiyaye hadin kan ƙasa da zaman lafiyanta a matsayin tsintsiya madaurin kida lalle abin da ya wajaba akan mu a wannan lokaci ya kuma fi kuma cancanta a gabatar su ne suna tilastawa al'umma cewa ko al'umma da ƴan ƙasa na gari waɗanda suka fahimci yanayin da ake ciki da su tsaya a sahu ɗaya wajen samar da wa ƙasar su da abubuwan da take bukata kowa a fagensa likitoci su yi taimakekeniya da junansu wajen samar wa ƙasar duk abubuwan da take bukata a fagen likitanci masana dokoki da injiniyoyi da manoma da malaman makaranta da sauran fagage da sana'o'i ma haka kowanne ya haɓaka ruhin baiwa da sadaukar da kai a cikin al'umma kowa a fagensa wasu su gudanar da aiki da ƙarfinsu wasu kuma su ciyar da dukiyarsu wasu kuma su karantar da mutane hakan zai zamo an yi amfani da dukkan ƙarfi da baiwar da Allah madaukakin sarki ya azurta ƙasa da shi kenan wajen hidimtawa ƙasa wannan kuma yana cikin haƙiƙanin addininmu inda Allah madaukakin sarki yake cewa هو الذي جعل لكم الأرض ذلولا فامشوا في مناكبها وكلوا من رزقه وإليه النشور معنى شيني واند يسن يكسا تزمو مكو سوكك كتفيا سنسننتا كتشيلة كتكين أرزكين ألا دي فتر مكو دا غريتا زوا غريش شيكا ليزا كوما دو منسا كمكو حكا ألا مدعوك كنسر كيانا چوا فإذا قضيت الصلاة فانتشروا في الأرض وابتغوا من فضل الله واذكروا الله كثيرا لعلكم تفلحون معنى إذن كنت ما سلا توقب زمع بايان كسا سبو دا مسلهو هنكو كنيمي فلالا ألا
ku kuma yi ambaton Allah a zuci da baki ko za ku sami babban rabo na alheri a duniya da lahira wannan kenan ina nema wa kaina gafarar Allah ni da ku baki daya godiya ta tabbata ga Allah ubangijin talikai ina shedawa babu abin bautawa da gaskiya sai Allah shi kadai ba shi da abokin tarayya ina sheda cewa lallai shugabanmu kuma annabinmu Muhammad bawan Allah ne kuma manzansa ya Allah kai masa salati shi da alayansa da sahabbansa baki daya ya ƴan uwana musulmai lallai duk mai bibiyan tarihi da kyau zai fahimci cewa tabbasar rabuwan kawuna da sabani dalilai ne na samun rashin nasara da rauni tabbas alqur'ani mai girma ya gargade mu akan haka Allah madaukakin sarki yana cewa ولا تكونوا كالذين تفرقوا واختلفوا من بعد ما جاءهم البينات واولئك لهم عذاب عظيم معنا kada nuna halin ko in kula ga umurnin da ga umurni da ayyukan alheri da hani da kan munanan ayyuka da za su hada kanku akan alheri da gaskiya na addini kada hakan ya sanya ku zamo kamar wadanda suka yi biris da umurnin da da aikata ayyukan alheri da hani da mummunan aiki a sakamakon haka sai suka rarrabu kungiya kungiya suka yi sabani a cikin addinin su bayan bayyanannun hujjoji da suke bayyana gaskiya sun zo musu lallai waɗannan da suka rarrabu suka kuma yi sabani suna da azaba mai girma haka ma Allah madaukakin sarki yana cewa wala tanaza'u fatafshalu wa tazhaba rihukum wasbiru innallaha ma'as sabirin ma'ana kada ku kuskura ku yi rikici sai rashin nasara ya same ku kwarjininku kuma ya tafi karfin ku yi hakuri lallai Allah yana tare da masu hakuri lallai rarrabuwan kawuna da rashin tsayuwa akan abu guda daya abu ne da yake tafiyar da kwarjinin al'umma yake gadar mata da rauni game da kaskanci lallai gargadi game da rarrabuwar kawuna ya kai gargadi a ce duk wanda ya mutu a wannan yanayi yayi mutuwa ne na zamanin jahiliya saboda haka ne addinin musulunci ya yaki duk wata dabi'a da za ta kai zuwa ga rarrabuwan kawuna da rashin zama akan kalma daya saboda haka ne musulunci ya hana nuna wariya wanda daya ne daga cikin abubuwan da ta'assubancin jahiliya mai muni yake gadarwa manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce lallai an hana ku girman kan zamanin jahiliya da yawan yin alfahari da iyaye mumini mai tsoron Allah ne kawai ko kuma fajiri mara rabo dukan ƴaƴan Adam ne shi kuwa Adam daga ƙasa yake haka ma annabi sallallahu alaihi wa sallama ya bayyana mana cewa mutane daidai wa daida suke wajen haƙoƙi da wajibai manzon Allah yana cewa ya ku mutane ku sani cewa ubangijinku ɗaya ne babanku ma ɗaya ne ku sani balarabe ba shi da wani fifiko akan wanda ba balarabe ba haka ma wanda ba balarabe ba shi da wani fifiko akan balarabe farin mutum ba shi da wani fifiko akan bakin mutum haka ma bakin mutum ba shi da wani fifiko akan farin mutum sai dai da tsoron Allah ya Allah ubangiji ka hada kawunanmu ka kuma daidaita zukatanmu ka datar da mu zuwa ga abin da kake so ka kuma yarda da shi ka azauta mu da ikhlasi a wajen magana da aiki ka kiyaye mana kasar mu ka daukaka ta a cikin duniya baki daya kai salati da aminci ga shugabanmu annabi Muhammad da alayansa da sahabbansa da duk waɗanda suka bi shi da kyautatawa har ya zuwa ranar sakamako wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh